TV. Dan na subscribe da alamar kararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Malam assalamu alaikum. Don Allah a ja kunnan mutane musamman matasa. Musamman waɗanda suke faɗan irin wannan kalma wai inda rabbana. Inda rabbana. Ba me? Ba wahala. Ka ji ma duk masallacin ma ɗan inda rabbana din. Inda rabbana ba wahala. Kalmar akwai abin duba a kanta. To sai dan Allah malam ayi sharhi akai sosai. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ƙara wa Dr. lafiya. Amin. To ni a fahimta ta kwanan nan wani ya mun tambaya akan wannan kalmar ta waya. Ni ban san ana fadanta ba, ban ma taba jin wani ya fade ta ba, amma dai ana fada cewa inda rabbana ba wahala. To sai a tambayi Hausawa, wani yanzu a cikin ku sai in tambaye shi me Bahaushe yake nufi da inda rabbana ba wahala? Akwai wanda zai bani ansa? Waye san ma'anar ta? Na'am malam. Na'am. Na'am. Wai masu wasan Hausa ne suke amfani da kalmar cewa sai za su aikata wani abu mai kyau ko mara kyau. Na'am. Eh. Na'am. Inda. To, baka ban ansa ba. Ni abin da nake tambaya. Yanzu dan wasan kwaikwayo ne yake faɗa? Shedan ne yake faɗa? Arne ne yake faɗa? Waye yake faɗa? Kawai ni abin da nake so wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala me Bahaushe yake nufi da ita? Yana nufin a saurara, yana nufin idan ka riƙe Allah ba wahala, haka ne? To ga wani ya ce akwai gyara ko? Na'am. To yanzu wani abu ne na biyu, ku saurara. Mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar. Kuna fahimta na? Dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a, sai kuma suka ƙirƙiri kalmar, suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan magana ne guda biyu. Yanzu mu ɗauki ma'anar kalmar daban, amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban. Yanzu misali, idan mutum ya zo zai hau tirela daga nan zai tafi Lagos, da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala, sai ya hau ya tafi, ya saba wa Allah, ya yi kuskure. To ni abin da na ce a fahimta ta, in dai ma'anar kalmar aka duba, in Bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala, to wannan kalmar ba laifi ba ne mutum don ya faɗe ta. Ya ce in akwai Allah ba wahala, ai ƙwarai kuwa za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu. Amma ku fahimce ni fa, saboda lokaci ne na fassara da juya. Yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta, a je a jona ta a kan abin da waɗannan mutane suke. To zan ƙara yin bayani. Shi bari in gama malam. Shi ɗan uwa a nan da ya yi taliki, ransa yana ɓace yake faɗa, ya ce malam mutanen nan
ko wanda suke amfani da wannan kalmar sai mutum yazo zai aikata aiki mara kyau sai yayi amfani da wannan kalmar kaga saban Allah zai sai nuna muku ai tunda dai akwai Allah ai ba wahala ko yayi barnan ma ai Allah gafurur rahim ne mai hada Allah zai yafe mai kamar ana isgilanci ne da wannan kalma ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same bara aikata aiki na barna to anan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci ya zama haramun isgilanci ne ma addini kamar yanzu misali mutum sai yazo ya shiga zai je zina misali na fada zai yi zina sai ce ai inda rabbana ba wahala inda akwai Allah ai ba komai ina fata ana fahimta wannan ya faru a kaina kwanaki hakuri akramkalla yanzu zan baka dama wata wani bawan Allah ya kira ni daga wata kasa yace mallam ka taimaka min da addu'a ga yarinya ta gagare ni yarinya ce ish shekara 16-17 me ya faru yace bata kwana a gida sai ce sati biyu bata gida nace nemo ta ka kawo min ita mu hadin mata wazi yaje sai bayan sati biyu ya samu ta yace mallam gata nace me take yace wallahi mallam ka ganta karama da ita amma tana yawo da samari tana kwana da samari kuma tana zina kuma ba abinda tafi so irin gidan ruwa da club na tambaye ta nace haka ne tace mallam haka ne nace yanzu kina zuwa gidan rawa kina zuwa kina kwana da maza tace haka ne nace to me yasa kike haka ke baki san Allah ya haramta ba tace na sani tace ai Allah mai yafiya ne haka ta gaya mu kaga ta yadda Allah mai yafiya ne tana sane da Allah mai yafiya ne cike zuwa cike keta dokar ubangiji wannan ba daidai bane wannan kuskure ne so ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar idan mutum yayi kam amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau wannan ya dada tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa kuma duk wanda ya dogara gare shi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh amma ba wai mutum yayi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala yayi kaza kaza inda rabbana ba wahala wannan ba daidai bane kuskure ne kamar akwai isgilanci ma addini amma ga akramakallahu nan shi ma zai faɗi nasa lissafi nawa daban nasa daban sai ku zaba na amana alhamdulillah Allah ya saka da alheri wanda yayi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba ko yake yin amfani da ita dan ya cimma burinsa kuma burinsa ba na gaskiya bane yayi hakuri mu kallan kalmar gami kamar inda mallam ya faɗa in ga kalmar gabaki ɗayanta tauhidi ce ma wallahi tauhidi ce na'am kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah ko ka san akwai wanda zai dauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili kuma ya zai na'am la hawla wala quwwata illa billah ina cikin yin iskancin sa zai ce la hawla wala quwwata illa billah to kaga ba za ka iya cewa tin shi la hawla wala quwwatan sa ba ita ce irin taka ba tare da cewa wannan kalmar daya ce mallam dakta yayi bayanin duk abin da ya kamata a yi mu za mu yi amfani da ita akan tauhidin mu inda rabbana ba wahala ma'anata ma la ilaha illallah to shikenan yake ce duk da haka tunda wannan yake fada ba za mu yi ba kafirai wato yahudawa suna barin gemu suna barin abu da sauransu a yanzu wani ya taba zuwa yanzu na ce ai yana barin yanzu arna suke barin gemu kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu kuma an ce a saba musu yanzu ya zami kaga ai wannan kalmatu haqqin urida bihal batil to kenan ina so cewa kikenan tunda haka ne sabawa yahudawa ka ringa askewa to ko ya dangana da wannan abu ne ko ma me ya faɗa ko waye ya je ya faɗa duk abin da zai faɗa amma dai mu inda rabbana ba wahala ma kyakkyawa ce magana ce kyakkyawa din mun san me rabbana Allah me ma na ba wahala la hawla wala quwwata shine fa inna rabbana ba wahala to ya zami mu ce tunda wanne yake amfani da ita mu fasa ta mallan yayi bayanin komai ni fa ni sharhi ne kawai Allah saka da alheri barakallahu